wallahi idan na ce Fatima na
azimin yake. Wayo ya zanyi ne ummani na ganni gare kirai ya zabu. Kewar ku nake ta yi na ga ku bukatar ba ta yi babu. Ki amsa ya uwar muminai kice in zo ni birnin ku. Garin ku nake yari agaji umma. Muradin zuciya umma ce sayyada Fatima. Allah ka dade mu san Fatima, Sayyada Fatima. Allah ka kashe mu da san Fatima. Sayyada Fatima. A ɗaurai na ina